ƙarairayin da mata suka fiye yi guda 4. Na farko, ba ni da saurayi wallahi, ai samari ne wallahi, haka suke gabaki ɗaya halin su. Ba zai yi ga zuwa yarinya kamar ta kace ba ta da samari ba. Tana maka tayi ko dai tana maka tayi ka shigo ne ko kuma tana ga maka din samarin da take kulawa fa yanzu ba fa na aure bane. Na biyu ta ce maka ga nan da minti 5 ko 3 zan fito. To idan suka gaya maka haka kada ka yadda ka jira nan da minti 20 sai ta gama kwalliya ga kwalliyar su da cin lokaci. Na uku ku samu dan misunderstanding kaɗan sai da ce maka ba komai wallahi da komai. Ba wai ba komai bane da gaske, so ta ce ka binciko ka ji me ke faruwa ka rarrashe ta. Kawai ci ne ko kuma in ce gatse ne aka yi maka. Na 4 ta tsaya maka a gaban durowa kaya fi kala 20 ta ce maka ta rasa kayan da ta saka yau. To kar ka zake ka ce mata ki dauko wancan tana da zabi a ranta ko wanda take tunanin sakawa bata kwantar da hankali akan shi bane. Tsayawa ya kamata ka dauce mata wanda take tunani yayi kyau, ka dauko shi ka dinga yaban kayan ka ce yayi kyau, saboda in ba haka ba ta iya bata maka lokaci a wajen ku awa ɗaya kuna neman kayan sawa. Na gaba ta fito